tura ta kai bango. ‘Yan uwana Hausa da kuma ‘yan uwana ‘yan Najeriya gaba ɗaya a duk inda kuke a doron ƙasa. A gaskiya, Allah mun maka godiya mu ‘yan Najeriya kuma Allah mun maka godiya mu Hausawa. Da lokaci ya zo bayan shekara wajen nawa muna kuka, muna faɗawa Buhari da jami'an tsaro cewar ga a halin da muke, har muka gano jami'an tsaro ba laifinsu ba ne, laifin Buhari ne, laifin kuma Aisha ne, tunda har ta san ta bibiye mu ta ji abin da muke faɗa, amma bata san abin da Turja da Aleru suke faɗa ba. Ina ma abin da muka faɗa ɗin gaskiya ta faɗa. Zagi, an ce wai mun yi zagi. Zagi fa aka ce, jama'a, zagi. To wani irin zagin muka yi? Ai idan kai ka ce mutum ya zage ka, sai ka faɗi zagin sifisikili ka ce ga zagin da yi maka. Aisha Buhari, Aisha Buhari, wannan magana taki ce. Kin gani? Kin tuno da na ce miki mun fiki hujja, mun fiki dalili. Mu muna da hujja da dalili akan ta'addancin da ku Fulani kuke mana. Amma ke Aisha Buhari, daga ke har mijinki, domin ni ba zan ce jami'an tsaro ba, jami'an tsaron Najeriya daga baya zan zo in yi magana akan, sai dai in ce Allah i ba su haƙuri, kuma Allah i huci zuciyarsu, kuma Allah i kare mana su, domin su ma an ci mutuncinsu. Na'am, an ci mutuncinsu Aisha Buhari. Me isa na ce an ci mutuncin jami'an tsaro? Jami'an tsaron Najeriya sun fita ya zakka a duk duniya Aisha Buhari. A hawan mijinki, jami'an tsaron Najeriya an ci musu mutunci. Mu jami'an tsaron mu duk inda suka shiga a duniya sun ciri tuta. Suwa suka kawo zaman lafiya a yawancin kasashen Afirka da ake tashin hankali? Jami'an tsaron Najeriya su suka kawo. Sun ciri tuta jami'an tsaron Najeriya duk inda suka shiga sai sun yi rawar gani, sai an tafa musu, saboda tsabar zaman lafiya da suka kawo. Jami'an tsaron Najeriya sai da aka sa wani titi a ko Sierra Leone ne aka sa masa titin Sani Abacha. Sani Abacha Road. Abinda na ji labari kenan. Me ika wannan irin bijinta da rawar da suka taka jami'anmu na tsaro? Kuka cuce su, domin cutar su kuka yi. A inda suke kai ɗauki wasu ƙasashen ake samun zaman lafiya, a ƙasarsu kun ƙi ku ba da umarni, kun hana su, su ɗin ma kashe su ake. Allah isaka wa Murtala Asada ya ce jami'an tsaro ana kashe su, in an kashe su kuma matansu ma ba a kula da su. Aisha Buhari, wannan jami'an tsaron da kike so ki amfani da su, wallahi tallahi sun fi ƙarfinki, domin ba Fulani ne dubba. Za da yake amfani da Fulanin, amma waɗanda ba Fulanin ba sun san darajar kan, sun san mutuncin kansu. Ku kuma jami'an tsaro, Allah isaka muku da alheri da kuka saki wannan yaro Aminu. Ashe aikinku ne, na san za a yi haka ɗin. Ashe aikinku ne kuka sake shi, saboda kun san kuna da ƴaƴa, kuna da imani, kun san darajar ƴan ƙasarku. Kuka sake shi, ahe ita tana nan tana ma fushi da ku. Ashe Allah isaka muku da alheri jami'an tsaronmu. Kuma waɗanda Fulani suka kashe, Allah iji kanku. Waɗanda Boko Haram suka kashe, Allah iji kanku. Kuma ƴaƴayenku da ba a ba su haƙƙinsu ba, Ubangiji Allah i ba su kariya, Allah iraya su, Allah kuma ibe matanku haƙuri. Ni da abin da zan fara kenan, dan ke Aisha Buhari ki san zan zo kanki. Ai na faɗa miki, na ce miki Aisha Buhari, mun fiki hujja, mun fiki dalili. Dalilin mu ya fi naki a nan, a wannan maganganun da muke mu da ke, wallahi mun fi ƙarfinki, domin mun fi ki gaskiya. Ke ƙarfin iko kike da shi, ƙarfin 'yan sanda Fulani kike da su, mu kuma muna da ƙarfin gaskiya da muka riƙe ƙamƙam a hannunmu, wanda ke baki da ita. Kina nuna iko, kina nuna ke matar shugaban ƙasa ce, kina nuna ke wata ce. Kin mance mijin naki mu ne muka zaɓe shi. Aisha Buhari, mijinki mu muka zaɓe shi. Ni dinnan na sai kati ya fi sau nawa Aisha Buhari na tura wa mijinki. Na tahi tsakar dare ne sallah, na ce Allah isa mijinki ici. A lokacin da mijinki ike tsayawa, ike faduwa, ike tsayawa, ike faduwa, ya fashe da kuka. Kina ina Aisha Buhari?
a lokacin nan ina tsammani ke bike kuka mu ne muka yi akan an mana ƙarya an ce kar mu zaɓi Kirista. Ba da addini kuka yi campaign da mijinki ba, azzalimai marasa adalci masu raba kan al'ummar ƙasar nan. Kun raba kan al'ummar ƙasar nan, kuna cusa mana ƙiyayyar Kiristoci, wanda Kiristoci ba su suke ta'addanci ba, ku Fulani ku ne kuke ta'addanci. Wannan magana yanzu muka fara Aisha Buhari. Ai na faɗa miki na ce wallahi Aisha Buhari ba za ki iya rufe mana baki ba. Gaskiya ce ɓaro-ɓaro za mu faɗe ta. Kuma ke kina jin duk abin da muke faɗa, amma ba kya jin abin da Turja da Aleri da Dogo Gyaɗi suke faɗa. Kwanan nan bidiyo ɗin su ga hinan sun ɗora, sun ce ba wanda ya isa musu wani abu. Me isa biki nuna power ɗinki da ƙarfinki da ikonki kin sa an kamo su ba, ko da yake wa'annan ƴaƴanki ne ƴaƴan Fulani, su kashe Hausawa, su yanka Hausawa, su kori Hausawa daga ƙauyukansu, su yi wa ƴaƴan Hausawa faɗe, su ƙona Hausawa da ransu, su ebi ƴaƴan Hausawa su zuba wa karnuka su ci. Wannan duk halal ne Aisha Buhari? Wannan tambayar ki nake. Saboda haka Aisha Buhari, a wannan tafiyar abinda duk kike tsammani mun rike na gaskiya, mun fiki gaskiya a kowane bangara, kuma mun wa Allah godiya. Mun daɗe muna faɗa, mun daɗe muna cewa ana kashe Hausawa, ana yanka Hausawa, ana cin zarafin Hausawa, amma ba wanda a cikin ku Fulani kuka waiwaya. Malaman ku sun shiru, sarakunan ku sun shiru, 'yan siyasar ku kun shiru, so kuke mu ma mu shiru mu tafa muku ana kashe al'ummar mu. Kun yaudare mu, kun amfani da addini, kun raba mu da danginmu, hatta mu Hausawa musulmi kun hana mu zumunci da 'yan uwanmu Kiristoci. To wannan ina so duk wani malamin Bafulatani, duk wani jami'in tsaro Bafulatani, kuma ina fata duk jami'in tsaro na Najeriya an kaji wannan magana kai escape, ba taka bace, kai da mu dukkan mu a cikin azaba muke, domin da an ba ku dama wannan ta'addancin 24 hours za ku iya gama. Ku zarata ne, ba da ku nake ba, ku ne muku addu'a Allah i ba ku haƙuri, Allah kuma ya kare ku. Ine wa jami'an tsaron Fulani wannan magana, da jami'an tsaron Fulani, da Aisha Buhari, da malaman Fulani, da sarakunan Fulani, ku nake wannan maganar. Ashe kun san abin da muke faɗa, amma ba ku san abin da 'ya'yanku 'yan ta'adda a jeji suke faɗa ba? Suna kashewa, suna ƙalubalantar gwamnati, amma ba ku fitowa kun magana ba sai a yanzu. Za ku yi ka zuwa kuna kama 'ya'yan mutane, kuna raba su da iyayensu, kuna raba su da matansu, kuna raba su da 'ya'yan suna yin kuka. Kuna tsammani za ku iya rufe mana baki? Kun tabka kuskure. Kun bani ku tsere ga sunan tsaye, to yanzu ba wannan, kaga sai an gane mu da ido da ido. Na rance da Allah shi muka ci, tsakani na har da Allah da ya halicce ni. To waka hana mu. Kan bala'i kun a daina kisa. Bidiyo ne hana kai. Yanzu ni na kwada ma wani dan majalisa wanda ya zaka wuri na, yana ji ina zaune kamin ku yi wannan abun. Barayin da a wurin birnin Gwari suna kira na, suna ba da shawara. Barayin da a wurin Maru suna kira na, suna ba da shawara. Barayin da a wurin bayan ruwa suna ba da shawara. Wurin Tsafe suna ba da shawara. Gaban shi muna magana, wasu na cewa a inga titi yanda shigo jihar Zamfara a yanki. Gaban shi Ku kasance tare da sabuwar tashar mu wadda za ta ringa kawo muku shirye-shirye na musamman kamar labarai, ra'ayoyi, tarihi da al'adu kan Hausa da Hausawa. Jaruma Hausa TV, sha kallo.